Gora 24 TV Online, nishadi sai da lafiya, sinadarin rayuwa duk za ku samu a kan Gora 24 TV Online. Mai dangin gora ne, ku kasance da Gora 24 Online a koda yaushe. Nishadi sai da lafiya, lafiya jigon rayu, kuma kula da lafiya jari ne duk za ku samu akan tashar mu mai suna Gora 24 Online TV da ke channel ɗinmu na YouTube da kuma shafikanmu na Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma Twitter. Rai dangin goro. Gidan TV ne da zai rika kawo masu bibiyarsa a shafukan sada zumunta da suka haɗar da Facebook, YouTube da kuma TikTok, da za mu rika kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa, haɗi da wayar muku da kai kan harkokin da suka shafi fannin kiwon lafiya da ma ƙananan cutuka domin kariya da inganta lafiyar ku. Ga masu buƙatar a tallata muku hajar ku kai tsaye, ku tuntuɓe mu ta wannan lambar 0706-800-595. Sai da lafiya aka bautar Ubangiji.